duk abin da ya gagara buduwa ya cunkushe ya matse, istighfari tana bude shi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ba wata matsala da ta taba taso ni a gaba na sata a gaba da istighfari, yace kuma ban ga bayan ta ba. Duk al'ummar da suka rike istighfari, duk mutumin da ya rike istighfari baya taɓewa. Neman gafarar Allah, neman afuwa da rangwame a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya rike istighfari, inda za mu yi ta tilawa na da'awa da annabawa manzannin Allah suka yi, duk annabin da ya zo in ya gabatar da abin da ya gabatar sai ya ce wa mutanensa ku rike istighfari. Yanzu ai kun ga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, fa qultu astaghfiru rabbakum, yace na ce wa mutane na ku rike istighfari, ku yi ta istighfari, ku yi ta neman gafaran Allah, kuna tuba zuwa ga Allah. Innahu kana gafaran, in kun nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta muku don yana da yawan gafara. In kuma ya gafarta muku to shi kenan kun kasa kuma kun sayar. Yursilis sama'a alaikum midirara, za ku samu ruwa mai yawan zuba mai albarka. Fari kun rabu da fari, kun rabu da fari, ba ku ba fari, ba ku ba fari. Wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai yalwace ku da dukiya in kun rike istighfari. Ɗaya daga cikin abin da ke haɓakar da tattalin arziki shine istighfari. Wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai yalwace ku da dukiya mai albarka. Wa banin, Allah zai yalwace ku da 'ya'ya masu albarka. Yana daga cikin abin da magabata suka jarraba, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ko waɗanda aka jarabce su da rashin aihuwa, in aka ba su shawara su rike istighfari suna samun aihuwa. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai ba ku gonaki masu albarka. Ka duba yadda gonakin mutane suke ta mutuwa, to istighfari yana rayas da gona da izinin Allah. Wa yaj'al lakum anhara, koramai suna ta bushewa, koramai suna ta karewa, koguna suna ta ja baya. Istighfari yakan rayar da kogi, yakan rayar da korama, a samu abin da za a yi noma na rani da kuma gudanar da rayuwa a cikin walwala. Duka wannan na daga cikin sirrin istighfari. Duk wanda yake so ya zauna lafiya a rayuwa bai wasa da istighfari. Duk wanda yake so ya zauna lafiya a rayuwa bai wasa da istighfari. Neman rangwame, afuwa, yafiya na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kowane dan adam na laifi, na yin ba daidai ba, amma mafiya alkhairi su ne masu yawaita tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba alkur'ani, duk inda Allah ya zo siffanta mutanen kirki 'yan aljanna sai ka samu an siffanta su da istighfari. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Allah yace lalle yan aljanna suna cikin gidajen aljanna, suna cikin lambuna na gidan aljanna, wa uyun da kuma idan dunan ruwa wadda suke gudana a ƙasan gidan aljanna. Innal muttaqin, masu tsoron Allah, waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, fi jannatin, Allah ya ce su ga sunan a cikin gidajen aljanna, suna cikin gidajen aljanna, wa uyun da waɗannan ƙoramai na cikin gidan aljanna. Akhirina ma atahum rabbuhum, suna walwala da abin da Allah ya ba su na ni'imomin gidan aljanna. Innahum kanu qabla zalika musinin, Allah ya ce fa sun kasance kafin shigan su aljannan suna masu kyautatawa a rayuwar duniya. Kamar wani ne ya ce Allah mai kyautatawar, Allah ce kanu qalilan minal layli ma yahja'un
ai kanu qalilan min al-layli ma yanamu. Allah ce in dare yayi kadan suke bacci. Ana sallah ana kaskantar da kai zuwa ga Allah, ana komawa zuwa ga Allah. wa bil asharihum yastaghfirun. Allah ce kuma lokacin dab da ketowar alfijir Allah ce sai su kama istighfari. waqtus sahar, sulusul lailil akhir, lokacin da ake suhur din, to daga wannan lokacin har alfijir ta keto, to shine ake ce mishi as-sahar. wa bil asharihum yastaghfirun. Allah ce to a wannan lokacin istighfari suke. Ana so in wannan lokacin yayi dab, to kai ta istighfari har lokacin kuma da za a kira sallah. Wannan lokacin yana da wahala wani mutumin da ya koma zuwa ga Allah da zuciyarsa a lokacin ya yi istighfari, ya tuba, ya koma zuwa ga Allah, ya roki Allah bai ga biyan bukata ba.